Da farko dai sunana Sultan, kamar yadda na gaya muku ni ne nake yin fassarar nan da kuke jin ta a lokuta da dama a kamfanin Sultan masu burbuɗa. Dama sai da na gaya muku ai. Tun a lokacin farko duk wanda ya ce zai haɗa harƙalla da wannan mutumin to fa sunansa sheƙaƙƙi, domin zai sheƙe shi ne ba tare da ya yi dogon nazari a kansa ba. Kuma dama idan kuna kallon wannan fassarar za ku samu cewa fassarorinmu ne kuma da muryoyinmu muke duba waɗanda suka dace sai mu jera su sai mu sa musu muryoyin su yi su yanda ya kamata. To ni dai haifaffen Kano ne kuma an haife ni tun kusan 1987 a Kano a unguwar Gwale nan yan Alawa. Na yi primary school ɗina a Uthman bin Affan da ke nan gadon Kaya. A nan na yi secondary ɗina sannan na tafi Unity College. A can na yi senior secondary school ɗina da ke Karaye sannan na dawo nan legal. A nan na yi diploma abin da ya shafi bangaren law sannan kuma a nan ma dai ne advance sannan kuma muka shiga bangaren kwamfuta na karanci kwamfuta wannan daga nan kuma sai na tsundumo harkar entertainment. Ai shi bangaren nishadin inda nake yi kusan kwamfuta ce sila tunda abin da nake asali abin da na fara fassara zaka ga ai da kwamfuta ake yin ta kuma sai ma ka iya sarrafa kwamfutar tukunna za ma ka san maya za ka iya yin yadda za ka iya yin amfanin da har za ka yi twisting din muryoyi ka canja su ka saita su sannan su baka exactly abin da kake bukata. Kusan da shi ake cin abinci. Abin da ya dai shafi bangaren shari'a shine wanda kusan aka ajiye shi aka dawo aka yi concentrating akan abin da ya shafi kusan da kwamfutar har gobe da ita ake cin abinci. Ani komai ina yi a nishadi, gaga ina yin acting, ina directing, ina producing, ina fassara kusan duk abin da ya dangane ba wanda ban taba ba da wanda na bari da wanda nake yi har yanzu. Shi dai shi nake yi amma duk bangaren da nake gaskiya ko ina alhamdulillah ina kan amma dai yanzu na fi ko ina ana yi. Dan zan iya cewa na fi karfi a bangaren fassara ba domin a Hausan ma kusan za ka lissafa top 4 films ko top 5 films dole sai ka sa namun a ciki sai ka sa nawa wanda ni directing a ciki ba za ka yi wala series wala feature film da ake haskawa to kaga ba za ka ce a bangare ɗaya ko ina ana motsawa alhamdulillah. So gaskiya fassara tun da ta fito muka shiga sai dai zan iya cewa ba mai suna a cikinta ba sai daga baya amma da tun da fassara ta fito mun zo originally da mu harkar fim muka shiga Kannywood kenan so ba mu samu taimakon da ya kamata mu samu ba ko kuma ba mu kai inda ya kamata mu kai ba ko kuma ba mu bai layin da ake bi bane I don't know mun yi iyayen da zamu yi ba mu samu inda ba mu kai inda muke so mu je ba kuma muna son abin a zuciyarmu. Muna son mu ma a ce an san mu ko a ce muna iya yin kaza ko muna iya yin kaza har aka zo lokacin da ita fassarar ta fito tunda can ba mu saba muna ganin ni wanda zai je sama ya taka leda ai kamar ya rage hanya saboda haka kawai sai muka tattara muka tsandama muna da yawa ma kusan duk waɗanda suke fassara kowanne in ka ɗauko shi ka karkaɗe shi zaka gan shi in ka gan shi zaka dan harkar ne bai samu karɓuwa ba ko bai samu supporting ɗin da ya kamata ya samu ba a harkar to sai wata ta fito wacce ita kuma za a iya yin ta ba sai kana da irin kamar ubangida a can da sai ya tokare ma ko kuma sai ka san wane ko sai ka bata kasan wane ba ita in ka zo in dai ka iya kai abin da ya dace za ka iya tallata kanka kai ne so sai muka tattara ma kusan shekara 15 kenan zan ce ma kusan. yanzu yan kallo na san za su gaya ma ni ne Sultan kuma ni ne mai kamfanin Sultan Film Factory. Ni kowanne jarumi na iya in ka sa min fim daga farko har ƙarshe ko mutum 1000 ne zan kalle su kowa ne mai muryarsa. Yanzu in ka gama sa wannan in ka bi kasan comment za su gaya ma suna gaya ma za su ce wannan muryar da nake muryar wani ne a India
saboda haka ko muryarwa ka kamo ko waye a cikin kallon fasarar indiya in ka nemo to zan ma exactly muryarsa wacce da ita aka sani mostly ma ai yawanci muryoyin namun ne kake ji ana faɗa tunda dama dai ka ɗauko yanzu fasara ta da ka dama algaita ne sultan mu ne dama misali to kuma duk kusan muryoyin kuma shi algaita yanzu ma maybe kafin ya fim ɗaya ma na fim 100 so kaga ba wannan ba shi ba ma kasafai yake yawan yin aikin ba to saboda haka duk muryoyin duk muryar da ka ji ko wucewa ka je ka ji ta indiya so in kai rikodin kana sawa za a ce za a yi zan yi ma muryar wane ce ko kuma mu muka kirkirar wa wane muryar da ake masa irinta da farko idan kafin mutum ya goge duk mu ma da haka maka muna zuwa ne mu cika studio to kowa ya zaɓi muryar wane zai wannan zai muryar wane muryar a hankali idan ka goge yau da gobe yau da gobe yau da gobe shekaru suna ja ana daɗewa to duk muryoyin da mutane suke yi din kowanne sai ka iya naɗe shi ka kwafi kuma ka zauna ka yi banda muryar mace da ina yi na daina me yasa ka daina muryar saboda kawai abin ka ba su ma ko in ka bi shi dai abin za ga mutane wani zubin dole sai ka samu bambanci tsakanin muryar mace tsakanin da muryar namiji so wannan korafin zai iya taba shi kamfanin naka da kake yi za ce kamfani kaza to is better ka ɗauko macen ka gogar da ita in ta goge sai ka so kamar yadda muke yanzu Allah ba su gidan dubu ba gaskiya sai dai a takaice in ka ce mun a wata kana yin kamar guda nawa zan iya ce ma kamfaninmu na fassara a wata mu Sultan Film Factory muna iya yin kamar 30 ni kuma in fasin nawa wanda ni ne da muryata na fassara za ka samu 5-4 ba damuwa za mu fara da muryar wa ya kamata mu fara za mu fara da muryar yaron boss sai mu tafi zuwa kan boss sai mu tafi farko dai shi yaron boss duk inda abinda aka introduction din muryar shine duk wanda kaga irin ba shine babban boss ba irin wanda ake aikawa ne ya mugunta sai muka zaɓen masa muryarsa zaga in dai an nuno shi zaga to wannan ce muryarsa. Barkan ku dai jama'a, da farko dai sunana Sultan, kamar yadda na gaya muku ni ne nake yin fassarar nan da kuke jin ta a lokuta da dama a kamfanin Sultan masu burbuɗa. Wannan ita ce muryar da muke masa. Sai kuma shi babban boss din wanda shi ne kamar ya fi mugunta, shi kuma zaka ji mana masa muryarsa ita ce dama sai da na gaya muku ai tun a lokacin farko duk wanda ya ce zai hada harkalla da wannan mutumin to fa sunansa shekaki domin zai sheke shi ne ba tare da ya yi dogon nazari a kansa ba. To wannan ita ce. Sai kuma irin comedians irin waɗanda su kuma su suke ba da dariya za a ce da farko dai kamar yadda na gaya muku tun farkon shigowa ta sunana Sultan, kuma dama idan kuna kallon wannan fassara za ku samu cewa fassarorinmu ne kuma da muryoyinmu muke duba waɗanda suka dace sai mu jera su sai mu sa musu muryoyin su yi su yanda ya kamata. To haka dai ga sunan za ka yi ta jin su ba adadi duk wanda ya zo kawai ka kalle shi in yi muryarsa ta Indiya wacce ita ce original muryarsa to kai kuma in ka goge a harkar kana kallon sa zaka maimaita irin ta sai kaga kamar shi ne yake duk wannan muryoyin yanzu idan ka ɗauko duk waɗanda muka yi idan ka ɗauko wanda ake wa muryoyin in ka kunna muryarsu ta Indiya zaka ji irin ta ce ta original language. Okay, to saurara kuka yi ne ai da mun in ka zo zaka yi da shine da farko in baka goge ba zaka zo ne kai ka ɗebo mutane ko waye amma idan ka goge in ka ɗebo mutane ma ba za a baka abin da ake so ba saboda sai ka zo kowa sai ka ji muryarsa ga muryarsa to exactly wannan ita ce muryar da yake magana zaka gani kaɗai misali ne ma muryar kusan duk jaruman India Alo Arjun waye Akshay Kumar kuma idan ka kalla in dai kaɗai ka ɗauko na indiyancin ka kalla sai ka ji muryar ko ba ta zama exactly ba zaka ji akwai similarity to zaka zauna ne kai ta sauraron muryar tasa ta fim din ta hanyar ta waya ko ta yafa din in ma ka goge wani da ka kalle shi ka ji murya akwai mutanen da muke musu muryar ma da ta fita su ta gasken daɗi saboda za ga mutum gashi jibgege ne amma da yan mai tsitsiyen murya to kai sai ka kumbura mai murya sai ka canja original ko ga mutum comedian ne amma muryarsa ba ta fitar da comedian sai ka zauna sai ka twisting sai ka canja mai sai ka sa mai ta comedian da ta fi dacewa da shi har kananan yara da zaka ji most of the time gaskiya idan
abu kana so yi wannan wani zubin muna ɗauko yara wani zubin haka mu ba su training su ba su dinga yi amma yawanci muna amfani da akwai wani abu ne da ba kowanne mai fassara ne yake da shi ba amma ni ina da shi algaita ma yana da shi ban san ragowar kamfanonin ba gaskiya wani abu ne da ke sai da shi sound fortune wanda shi yana tattare da effect ne na combination na kowace iriyar murya idan ka zo yanzu wannan muryar da ne akwai yadda za ka iya canja ta koma dan fareriya akwai yadda kuma za ka iya rage ta koma yan mitsitsiya to sai ka kalli daidai yadda kake so ka sa ta sai ka sa ta sai kuma kai kuma ka saita ta yi daidai da wanda kake so ka yi wa tunda ba komai ne voice ne ke ba duk muna irin wannan ai an waye a fim ai duk duniya hausa ma ake yi mu ma nan hausa zamu yi ni yanzu fim dina in kawo in kana son screenplay na fim din ma daban in kai satin zaka iya samu kafin mutu ballantana inda da yanzu kana ɗauko fim din minti 2 kuma zaka ɗauko screenplay ɗinsa ko kuma zaka ɗauko subtitle ɗinsa kuma an yi applications kala-kala wanda zaka iya barinsa da turanci kai akwai applications ma da in ka sa shi zai canja ma shi subtitle ɗin fim ɗin da turanci sai yaran da ka zaɓa har da hausa so saboda haka za su ce ma daga minti 1 zuwa minti 2 ga abin da aka ce sai ka faɗa to duk irin waɗannan ɗin ma in ka ɗauko in ka fassara da su zaka je fim ɗin ba zai maka ba authentically sai dai ka zauna ka ji me aka ce a fim ɗin shi yaren fassara daban yake in kana kallon fassara zaka ji yaren da ake magana da shi a fassara daban yake zaka ji hausar ka ce kana jin me ake cewa amma kai ba za ka ni yanzu ba zan zo in dinga ma magana muna magana da kai in sa ma ya abubuwan fassara ba sai ka ga na raina ma hankali to amma kuma in aka zare waɗannan yarurrukan da muke fassarar da su shi kuma fim din ba zai daɗi ba gaskiya banda kamfani na in ka ɗauko mu gaskiya 90% na fina-finanmu da muka fi fassara ma comedy ne saboda ba don komai ba saboda su ne suka fi bada nishadi amma ga wanda sabon dan fassara wanda yake son saboda shi fim din fada ba wahala kawai mutum ɗaya ne mai karfi zai ta dukan mutane shi kuma fim din comedy a sin ɗaya ma sai a sa mutum 30 kuma in ka yi shi sabon dan fassara wanda bai iya fassara ba zai iya fassara ma fim din fada ka kalla ka ji ba komai amma duk wanda kaga ya fassara ma fim din comedy kuma ka kalla kaga ya burge ka to ya gama kwarewa a harkar su shi yasa waɗanda ba su iya ba za ga sun fi jira in babu fim din da za su iya fassarawa ya burge mutane sai su jira sako na fada sai su fassara amma mu kafin a saki fim din fada ɗaya ma duk fim saboda mu muna bin manyan platforms ne da suke sakin fim kawai fina-finan da suka saki a sati su mu ma su ne next week za mu kawo whether masu fada ne whether marasa fada ne haka za mu fassara su mu kawo su idan na love suka saki a satin misali Amazon, Netflix da sauransu to satin nan gaba ɗaya fina-finan da suka saki na love ne na India duk gaba ɗaya na love ne su mu ma wannan na love din su za mu kawo saboda kawai tsakaninmu da Netflix da Amazon da waye na sai kawai Hausa fim kawai kwana 2 ne kwana 3 tunda mu muna da circular na sai rana kaza ake sakin fim sai rana kaza ai kullum duk wanda yake yin wannan harka zai gama dream din mu kenan kuma sai an zo sai dai in an zo din bai zama lalle a ce da mu za a yi ba amma duk duniya abin da ake yi kenan in ka je America in ka je China in ka je ina ne recently duk inda fim ya zama duk duniya ne so kawai yadda ake yi shine adadin kasuwarku adadin yadda za su shigo ina mai tabbatar ma da a ce a arewacin Najeriya yadda ake kallon India da akwai kasuwar India shine ina nufin da akwai sinimomi da tuni sun zo za a yi muku da yaren naku sanda ake haskawa a India kuma sannan za a haska muku a sinimar kamar yanzu currently ana haska Pushpa 2 ba to za ka samu a ce akwai irin Shoprite kamar guda 30 ko 40 a arewacin Najeriya to za ka samu a sanda ake haska Pushpa din a India su ma a sannan aka zo ake haska Pushpa din a Kano kuma da yaran mu 90% na duk kasashen da suke haska fim haka suke musu kuma ba wasu suke daukowa daga wata kasa su zo su yi musu ba a ɗan kasar suke dauka waɗanda suka iya su wannan yana ɗaya daga cikin dream din mu duk da Allah ya sa suka zo ya zama na mana ɗaya daga cikin waɗanda za su iya ɗauka don su yi musu waɗannan abubuwan tun da duk ko ba daɗe ko ba jima in ma su nima ba ta zo ba
za a zo lokacin da application za zai karfi a nan irin su amazon din su netflix din suwaye za a zo sanda za su yi karfin da ana buƙatar a sa fim din da yaren hausa tunda in ka je duk inda ka je za ka tarar da wannan application din kuma da yare da fim din da mutanen garin suke so kuma da yaren su so mu ne ba mu kai wannan matsayin ba sai yasa sai dai mu yi shi a dinga bi ana turawa a waya. Akwai yaren fassara sannan kuma fassarar nan ba muna yi ne muna kalla imu manya ba, akwai ƙananan yara waɗanda yanzu za a ce zan kashe kan caccaka maka wuka ya yi tsauri ka ɗauko ka fassara wa ƙaramin yaro ya sa ya kalla. So ya za ka saisaita shi ya yi daidai da bai kai munin waccan kalmar ba sai ka sa zan sheƙe ka ko zan suburbuɗe ka ko zan ma mugun dukan tsiya ta yi tsauri a bakin yaro ya rike ta kaji yana faɗa amma sai ka ji yaro yana mai suburbuɗa zan suburbuɗe ka abin is simple bai yi irin wancan munin da faɗarsa yake wannan ba so shi yasa sai ake sarkawa da su kuma sai suka bi jiki sai suka zama ma da su amma originally ba wai a inda suke ba kuma ba a hausa suke ba kawai in abu ya zo ne ni dai yanda nake idan na ji sun faɗi wata mummunar kalma kamar operation akwai wani fim da nake fassarawa Martin da ya faɗi wata kalma wacce in na ce zan fassara ta yanda na fassara to duk wanda in mutum yana da yayansa yake kallon fim din yana gama kalla zai zari ya kakkarya to sai na fassara ta ne sassako da ita kai babba ka san me yake nufi amma shi yaro zai ji abin kawai simple amma ba mummunan abu bane so duk anan aka sami irin su wannan suburbuɗa shiƙa waye ragargaza waye duk ana aka wannan su